bai kai a ce sarkin musulmi ya ba da shaidar an ga wata a ce ba za a karba ba gaskiya tsakani da Allah, amma abin da ya san bai kyauta ba, ko karamin musulmi ba sarkin musulmi ba bai halatta ya goyi bayan Goodluck ba, balle sarkin musulmi. To kaga inda kuskure ya faru. Da haka akwai bambanci tsakanin abin da ya da qadiya ta ganin wata. Idan mas'alar ganin wata musulmin Najeriya suna ganin akwai son zuciya, to kuma wannan wani abu ne daban. To amma ni abin da na gamsu da shi tsakani da Allah, wata magana ce da na daɗe ina faɗi fiye da shekara 15 a cikin wasu kasusuwa da ne ta magana akan matsalar ganin wata, cewa imma a Najeriya a kafa wata hukuma mai ƙarfi dangane da abin da ya shafi ganin wata. To wannan hukuma tana aikinta, to ba ruwanmu da ko'ina a duniya. Saudiya sun gani ba su gani ba ruwanmu da su. Amma na ce in har za mu ci gaba da zama a kara zube kamar yadda ake, to babu alherin mu ci gaba da dogaro da ganin watan mu, sai mu koma in Saudiya sun ce sun gani mu ce mun gani, mu yi, in ba su gani ba mu ma ba a gani ba, in dai za mu ci gaba. Na sha faɗin wannan maganar. To hakikanin al'amari abin ni da na fahimta, sarkin musulmi da kanshi ya fahimci cewa musulmin Najeriya a ƙarƙashin shugabancin shi sun gagara su iya samar da irin wannan tsari. Domin na san wani lokaci da muka yi wani ƙasaitaccen bincike dangane da matsalar ganin wata, muka bi kewayen arewacin Najeriya nan, muka yi sampling, muka ɗibo wurare da aka ce an ga wata, wasu wuraren mu gane ƙarya ne. Na sha faɗa muku wannan, je mu an ga wata a ƙauye kaza, sai mu je ƙauyen su kuma sai su ce ƙarya ne, su ma a rediyo suka ji an ce an gani a ƙauyen su, don haka su ma ba su ɗauka a ranar da aka ce an gani a garin su ba, don su ma ƙarya ne, rediyo ne suka ji ya faɗi. Na biyu, muka tafi fadar sarkin musulmi tun a wancan lokaci, muka bincika nan ma sai muka samu su waɗanda aka aje a wancan lokacin, don wannan bahasin namu ya wuce shekara 10, ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, kawai sun bar al'amarin kara zube ne. Idan haka ce an gani kawai shi kenan, har ma wani muna magana da shi yake cewa za ku wahalar da kanku ne, ba abin da za mu canza mu. Ku yanzu saboda ganin watan ne har kun je Gombe, kun je Maiduguri, kun je kaza, ko muna nan ba wani abin an buga wata an ga wata mu faɗa mai martaba an gani ba gani ba, kawai ba a gani ba. Ma'ana ba su kimanta wannan aikin namu da muke ba a lokacin. Muka sake dawowa a fadar garin nan, muka binciken ita kuma sai mu gane galibin waɗanda ake ajewa a matsayin su ne za su zauna a gindin wayar tarho tun ana landline, a matsayin in an bugo an ce an ga wata, su rubuta su je su gaya wa sarkin garin nan, su ɗin wannan aikin da aka sa su, sai su kauce, sai su sami irin samarin nan masu yawon banza kawai a fada wanda neman abin yi yake, sai a zaunar da shi gindin telefon. In an bugo waya daga ina, daga Madarkaci, to mun ga wata, sai ce to shi kenan Madarkaci, ko sai rubuta kawai, ba wata tambaya ba wani abu, kawai ya dan gama sakandare ne ko ma bai gama ba, dai bai da aikin yana zaman a fada. To kun ga irin wannan karazuban, na faɗi a wancan lokaci na ce in ba majalisar sarkin Kano ba, a wancan lokacin na faɗi na ce babu majalisar da muka je muka samu suna tsaurarawa game da matsalar ganin wata. To sai na ce in dai har haka za a ci gaba da zama karazube, to gaskiya babu ma'ana mu dogara da matsalar ganin watan mu, domin abin ya zama karazuba ne. Da mu ci gaba da yi karazuben gwamma mu gyara, in gyaran ba zai yi ba to kawai sai mu watsar da al'amarin mu, kawai mu koma in Saudiyan sun ce sun gani, kawai mu ma mu dauka, in ba su gani ba shikenan. To a gaskiya abin da na fahimta a yanzu shine shi sarkin musulmi Muhammadu Sada ya fahimci cewa samar da structure, wato samar da wata hukuma mai cin gashin kanta wadda za ta karfafa akan wannan aikin, gaskiya yana da wahala, amma kuma ba abu ne da mai sauki ya fito ya faɗi ba, tun dan in ya faɗi haka kamar shine ya nuna gazawar kenan. Don haka a fakaice daga bara sai ni na fara fahimtar haka, shi yasa ko gabara azumi 30 muka yi, wanda a ƙashin gaskiya saboda Allah, rabon da a azumi 30 a Najeriya rasmiyan wa hukumiyan, a hukumance an fi shekara 30 in ba bara ba. Don haka wasu da yawa suka yi tawaye, wasu ma tun da aka haife su a ƙasar nan waɗanda ba su wuce shekara 25-30 ba su taɓa yin azumi guda 30 ba. To wannan ya samar da matsala sosai.
to bana ma ga sha'aban ya cika 30 sannan aka fara azumi yau. To hakika ni kaina an bugo min waya daga kasar Jega ta jihar Kebbi, su kuma suka ba mu tabbacin wasu 'yan uwa daga ainihin karamar hukumar Kalgo sun bugo musu cewa da idanuwansu sun ga wata. Yanzu to mutumin da idan shi ya ga wata amma ya zo ya faɗi al'umma suka ƙi amintuwa, ko shi da wasu 'yan tsiraru suka amintu, ko ya halatta musu su ɗauki azumi ko kuma su yi sallar idi ko su yi layya ko su yi arafa, to gaskiyar lamari a fatawa ingantacciya ta musulunci bai halatta ba, saboda waɗannan ibadoji guda hudu, azumi, ɗauka azumi da sauke azumi shine ƙaramar sallah, da yin babbar sallah wato layya, da hawan arafa, ibadoji ne waɗanda hadisi sahihi cikin Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah suka bayyana cewa ibadoji ne na gaba ɗaya, in ba gaba ɗaya ba to na al'umma mafi yawa. Hadisin shine as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma yudhahun wa arafa yawma ya'rifun ko ta'rifun. Annabi ya ce azumi shine ranar da kuke yin azumi, karamar sallah ita ce ranar da kuke karamar sallah, babbar sallah ita ce ranar da kuke layya, arafa ita ce ranar da kuke hawan arafa. Babban malamin da ya fara sharhin sunan abi dawuda a duniya shine al-imamu abu sulaiman al-khattabi, a cikin littafin shi ma'alimus sunan ya ce wannan hadisin yana nufin inda mafi yawancin jama'a suka taru game da yadda da daukan azumi, to nan kai ma ake neman ka kai. To idan kuka duba a jiya ranar lahadi, ba shakka akwai musulmi da yawa waɗanda suka ga wata shekaran jiya kuma suka ɗauki azumi a jiya, amma fa yawansu bai kai ko rabin yawan waɗanda ba su yi ba. To a tsari na sunna, to abin da ya fi shine yanzu kai karka ɗauki azumin, sai ka bari ka ɗauka tare da mu'zamun nas, mafi yawancin mutane. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya 'yan uwa da suka ɗauki azumi a jiya, ba za mu ce musu ko sun yi bid'a ko sun yi son zuciya ba, don ba mai musu wannan mugun zaton, amma kuskure ne. Malamai suka ce ko da kai da kanka ka gani amma ka faɗa sai aka ƙi amintuwa da a ɗauki azumin, ba don an ƙaryata ka ba, don ba ce musu aka yi kun yi ƙarya ba, cewa aka yi to mun yadda kun gani amma mu dai mun gamsu cewa sai gobe ne za a fara azumi. To matakar ita kuma wannan cewar mun gamsu sai gobe za mu fara azumi ba magana ce da ta zo daga son zuciya ba, ita ma magana ce wadda natsuwa ce ta kawo haka. To gaskiya abin da ya dace shine a haɗu tare da mafi yawancin jama'a. Don haka ni kaina wallahi na amintu da waɗanda suka bugo min waya suka ce sun ga wata da idansu, matansu sun gani da idansu, ko kaɗan kuma ba ni ƙaryata su. Amma kuma saboda gamsuwa da aiki da wannan hadisi da fassara da malamai suka yi mai cewa azumi shine ranar da mafi yawancin jama'a suke ɗauka azumi, to gaskiya sai na gamsu akan a bari sai yau ne ya zama ranar ɗaya ga azumi. Abin da ya sa jama'a sun ta yin waya, jama'a sun ta turo da saƙonni suna neman hakika me ya dace. To jama'a tun da gashi waɗannan maganganu da nake faɗi ana ɗaukan su akalla a kaset, sai a yada su a matsayin ni dai maukifi na ke akan hakikanin abin da ni na gamsu al'ummar musulmi su bari har zuwa litinin dinnan su dauki azumi shine ya fi dacewa. Wannan shine abin da na gamsu, amma abin da nake fata idan akwai kuskure a cikin wannan abin, Allah maɗaukakin sarki ya faɗakar da wani ɗan uwa ya zo ya gamsar da mu, amma madogaran mu kenan wannan hadisi. Shi yasa za ku ga ƙasar Saudi Arabia, za ka ga su da kansu fa sun taho da lissafi kaza kaza kaza, amma aka zo arafa sai su ce ranar kaza ce arafa, shikenan sai mu haƙura, domin ba za ka je da kai da almajiranka ko da kai da mutanen ƙungiyarka ko da kai da mutanen ɗariƙarka ku tsaya a filin arafa ba.
mutanen da suka fi kowa saɓani da dukkan musulmi a duniya game da arafa su ne 'yan shi'a, amma ba su taɓa yadda sun hau arafa wata rana musulmi sun hau arafa ranar ba. Amma fa sun je arafar kaga dai na ɗaya ba za su yi sallah tare da musulmi ba kuma za su bar musulmi su sallar su lafiya ba, don za su haɗa lasifikoki ne masu ƙarfin tsiya, su ta waƙoƙi, su ta ihu, su ta Allah isa, sai sun rikita kowa a arafan. Kai kadai kana sallah lokacin sai ka rasa wacce sura kake, saboda suna ta hayaniya. Za su sa katin lasifikoki wanda bara har ne wa wasu bayani ba su fahimta ba, suna son su bi wannan hayaniya ta yan shi. Ana ce musu waɗancan 'yan siyasa ne, ba addini suka zo yi ba a fara sallah arafa ba. Wasu suka kauce suka je suka yi, sai can kuma sai suka je an tada sallah arafa. Waɗannan sun gama kwaramniyar da hayaniya sun gaji, da rana arafa dole ka gaji, fili ne dajin Allah kawai, ba bishiya ba wani abu, tsandauri ne sai 'yan tsirarin bishiyoyi da aka shuka, ga rana sai ka ji kamar rana ake zubar da rana a wuri. Saboda haka duk hayaniyar da kai sai ga cikin 'yan mintuna sai ka ji mutum ya yi lif, sai ka same shi yana bacci a cikin yashi. Ina fata an gane. Saboda abu ne na wuni guda, ba za ka iya wuni guda kana hayaniya ba, dole in kai zuwa 12 rana karfe 1 ka gaji sai kai shiru. Ina fata an gane. Saboda haka da suka yi shiru aka zo aka fara sallah arafa, sai na ce wa mutane to kun ga inda ake sallah arafa nan yanzu, sai kuma sadada wasu suna sakewa tare da mu. Amma 'yan shi'a ba su taba hawan arafa yau a ce kuma ga shi'a. Duk da haka za su yadda ran da aka tafi arafar ran nan za su je, sai dai kuma komi nasu za su yi daban. To a ƙashin gaskiya arafa rana ɗaya ce, idi rana ɗaya ce babba. Shi yasa mun taɓa yin wani taron najin 1995 ko 96 a nan masallacin juma'a na marga alhaji harun ɗanja Allah ya gafarta mishi. Muka kwana akan cewa hakikanin al'amari ga abin da mutane suka gamsu da shi saboda matsalar yin karamar sallah a yin babbar sallah kaza kaza kaza. Aka naɗa wasu wakilai suka je suka samu sarkin Zazzau suka gaya mishi. To amma gaskiya daga baya ni sai na ga to ai mu da muka taru muka haɗu akan wannan ra'ayin ba mu kai ko 1/100 mutanen Zaria ba. Da haka sai na sauka daga waccan fatawar tamu sai na dawo wannan ta cewa al'adha yawma yudahhun, ranar babbar sallah ita ce ranar da mu'azzamun nasi, mafi yawancin mutane suke yin ainihin abin nan, suke yin a babbar sallah. Waɗannan maganganun duk da na faɗi ba sai ka tafi da nisa ba, suna nan a bulugul maram musamman tare da ta'alikin hamidul fiqi, suna nan a subulus salam, suna nan a lailul autar da sauran littafai irin su fatul bari da sauransu. Don haka jama'a mu yi haƙuri, idan sarkin musulmi ya sake dawowa ya ce azumi din ba a ga wata ba, ko kuma ba a yi recommending ranar kaza ita ce kaza ba, to za ka ga yanzu mutane sun riga sun karkatu akan me, akan maganar sarkin musulmin. Kuma da ne ba a yadda ba, yanzu kuma an riga an ginu. Saboda haka 'yan tsirarun da za su ce ba su yadda ba sai kaga kaɗan ne, waɗanda suka yaddan kuma su suke da yawa. To saboda mu kiyaye alfarmar wannan sunna, abin da ya fi dacewa shine mu tafi tare da mafi yawancin jama'a. Wannan kamar yadda na ce shine abin da na gamsu da shi, kuma kaji wasu 'yan kaɗan cikin littafai da na faɗi.